yanzu kika tabbata ba ki san me ya akai haka a wani dalili dalilin yaya Dukan wallahi kin ba da kunya. Ai ni ban taba tunani wasu ma da na goyi wallahi ban kya daukar karatu na. Yanzu sai a san yadda za a yi. Sai ki faɗa kuma daga ina. Amma wallahi kin ban kunya ni ban taba tunani ki da wannan sakarancin ba. Sai ki tsaya ki faɗa mu gaskiya a san yadda za a yi a kamo bakin zara. Dan ba zai wani mutane suna yi da ni kai ma a zo ana yi. Wannan ma kadai ya yi. Za ki faɗa mu yadda aka ko kuwa. Ai za ki gaci ko na ki. Ke da ana shiga da wajen ƙarya? Ke da.